an ci jakai. Ihu. Kai an kuma cin jakan ma. Wallahi yau dai an ci jakai. Yau dai an kuma ƙara cin jakai. Oh, saboda an ci mun kike ce mun an ci jakai? Ina lillahi mai gida ban san da zuwan ka ba, sannu da zuwa. Yanzu ni ne jakin? A'a wallahi mai gida ban san ma ka shigo ba, sannu da zuwa. A zo abincin? Mai gida shinkafa za a zubo ko waina? A da wanau zaki zubo nace, da wanau zaki zubo. Wai me yasa ba za a kori an salotin nan bane? Shi fa batan nan fa gaba ɗayan shi tsautsayi ne tun da ya zo kulab ɗin mu. Mai gida kai hakuri, dama haka jakan suke. Mu ne jakan ko? A'a wallahi. To bari ki jin ga miki, wallahi zaki bar gidan nan. Saboda na ce an ci jakai? To ai jakan ne, tunda kullum sai an ci su. Kika Akan jakai? Akan na ce an ci jakai? An ce jakai. Shikenan ci gaba da uzurinki. An ci jakai. An ci jakai, jakai. An ci jakai. Yau daɗin da nake ji a cikin gidan nan? Na tsani madirik, an ci jakai na rantsi. An ci jakai ko? An ci to ki dawo gidan nan ki gani. Ina yan hala madirik. Da Allah ku sa hala madirik. Amma an salautu ba zai ba, ba zai mana ba.